da suke makarantar sakandare SS3 sun gama jarabawa, amma duk faɗin jihar nan mun dinga jin labaran abubuwan da yara suka dinga yi da sunan murnar sun gama jarabawa. Wa ina iyayen yaran nan suke? Yaro ya dawo ba gida da rigar shi duk an zane ta da biro da maka da sunan signing out, kana uba amma ba za ka iya tambayar yaron nan ba ya aka yi rigar nan ta koma haka. Iyarka ta dawo ba gida da hijabi duk an mai rubuce-rubuce, kai ba za ka iya cewa menene wannan ba ya aka yi haka. Iyarka tana jarabawa, ka san za ta ƙara jarabawa ƙarfe 2 da kai ƙarfe 4 ba ta dawo gida ba, baka damu ba. Baka damu ba. Duk inda ka je wannan fitinar shi ne abin da aka yi ta fama da shi. Ko ina iyayen yaran nan suke? Idan kawai iyaye sun yi lalacewar da ba sa iya kwantarolin 'ya'yansu, to ba mu san inda wannan al'umma za ta ba. Shin jira muke wai gwamnati ita za ta zo ta hana wannan ɓannar? Malaman makaranta su ne za su hana, mu iyaye mun kasa hanawa, sai malamin makaranta shi zai hana, shi ne zai tilasta ɗanka ya abin da yake daidai, kuma kai kana gani baka hana ba. Jira muke wai sai 'yan sanda sun zo sun kama yaran nan, yara da suna gudu da jami'an tsaro, kuma wai abin takaicin in ka tsaye da yaro sai ya ce wa murna yake ya gama jarabawa, bayan result ɗin jarabawa ma bai fito ba, bai sani ba ya ci ko bai ci ba. Yaron da bai iya ba kansa jarabawa sai an bai satar ansa. Islamic studies aka yi ƙarshe, musulunci tun daga 2020 har zuwa yau ba taɓa yin jarabawa da ta yi sauƙi ba irin wannan jarabawa, amma yaran mu ba su iya wannan jarabawa. Yaron da ya shekara 6 yana secondary school bai iya amsa wannan jarabawar, sai an bai satar amsa. Wai shi ne zai fito yana ba Allah wannan fito na fitar da dokokin Allah, wai da sunan murna ya gama makaranta. Makarantar da rubuta mai jarabawa akai, in shi aka bari ya bai iya rubutawa ya ci. Kuma mu iyaye muna kallo, jira muke gwamnati da yara mana. To wajibi ne in mun ga irin waɗannan abubuwan, ya matsayin mu na iyaye mu dinga sa baki, mu dinga tsawata. Idan za ka bar ɗanka bai baka tsawata mishi, to ba abin da ba zai yi ba wallahi. Amma ka yi magana, ka tsawata, ka nuna kai ba haifi ne, ka hana ɓanna in ka gani a gidanka. Idan na hana ɓanna a gidana, kai ma ka hana ɓanna, wancan ma ya hana ɓanna a gidan, sai gidajen mu su gyaru duka. Fatan mu shine yaran nan zama yara na ƙwarai, yaran nan 'yan mata su zama iyaye na ƙwarai, su ne fa uwayen 'ya'yanmu nan gaba. Waɗannan yaran da muke gani su ne za su girma fa su haifa mana 'ya'yan da za su riƙe wannan al'umma. To su sun taso da irin wannan tunanin, sun taso da irin wannan gurɓatacciyar tarbiyyar, ta yaya za su samar da 'ya'ya na ƙwarai? Ba zai yiwu ba. Haka mu taimaki kawunanmu, mu taimaki wannan al'ummar, mu taimaki gabanta ya zama mai alkhairi, ya zama mai kyau. In ka so muke nan gaba a dinga haifa mana 'ya'yan ƙwaya, masu da ƙwaya, masu tare mutane su amshi waya. Yanzu a waɗansu garuruwa waya wannan ba ka iya riƙewa a hannu, da rana ƙiri-ƙiri sai wani ya zo caka ba wuƙa ya amshi wannan wayar. Kuma ɗanmu ne. Yaranmu sun zama 'yan ƙwaya, sun zama masu sai da wiwi. Kullum sai dai mu ce a yi addu'a Allah ya shirya, to mun yi kai a matsayinmu na iyaye. To babban makami na farko shi ne mu ba su ilimi. Duk ɗan da ya samu ilimi na ƙwarai, wala ba zai tafiya waɗannan abubuwan ba. Da haka mu gina su akan ilimi, mu taimaka musu su yi ilimin nan. Mu taimaka musu, duk wanda ya san 'ya'yansa suna wajen Islamiyya, ya ƙoƙari ya kai 'ya'yansa. Iya taimakon da za ka iya musu, in kawai baka yi haka ba wallahi sai kun tsaya da shi gobe kiyama. Ka kai shi Islamiyya, ka kai shi inda zai karatu, ka dinga biya mai kuɗin wata, ka yi mai uniform, kana kuma sa ido kana tabbatar da yana zuwa. Kai kuma matashi ka yi ma kanka qiyamul layli, ba mu ce kar ka yi ƙwallo ba, ka yi ƙwallo amma kar ka manta da neman ilimi. Kar ya zamanto kai rayuwar ƙwallo kawai, da yamma ka ta yi ƙwallo, da dare ka tafi kallon ƙwallo, shikenan kai ka zama ɗan ƙwallo kenan. Kuma a lahira Allah ba zai tambaye ƙwallo ba. Ba inda aka ce za a tambaye ka ƙwallo, amma sai an tambaye ka abin da ake karanta a ilimi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani, ya amfanar da mu, ya ba mu ikon komawa makaranta don ci gaba da neman ilimi na addini.
muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ilimin nan mai yawa